Aya! Ya dena. Oya, sha. Sha, ka ce in yi hakuri dai kan. Sha, ka ce anti. Ce anti magana ya wuce. Aya! Wai malam. Sha. Kai ba ki gani. Sai bari. Ita ba ta haka ta duka. Kai san bari. Yayi ko bai ba. A'a yayi ko bai ba. Yayi ko bai ba. Bai jim ni sake shi sai yayi abin da nake bukata. Yayi. Ka ce anti. Ce ban taba sai hanyar gare ba. Ni na taba zuwa gare. Na taba fito. Ai ya fara da bakinsa. Ki sake shi mana. Ba zan sake shi ba. Ya sai abin da yayi. Ba zan sake shi ba. Ba kanka ba zan ja ka fa. Man baby ke. Ka ga musu cewa ya